Sarauniya TV, tashar al'umma. So mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batuna. Na san ki ne ba za na yi rabuwa da ke ba. Ina son ka ai ba za na yi rabuwa da kai ba. Kasaran ka ni ba za na yi make shi ya ba. Ba za na yi make shi ya ba. So mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batuna. Ba san sanya kai cikin shanin ba ta sura. Soyayyar ki ta ragargaza bargon jikina. Kwatancin da zan yi dobe manomi da gora. Alaƙar su mai yawa ce ba 'yar kaɗan ba. Adon tafiya ba za ya wuce waiwaye ba. Ni ma dai a zuci kai na saka ba da waye ba. A ƙauna ba za na fasa yi mata na ba. Iyayya da masu kinka ba zan dakata ba. Idan babu kai ba sanya zan kara ke ba. Na san ki tsaye bata, mun yarda ki min da rata. Na san ya ki zuciyata, a kin fi su kyau gwanata. Ba a raba jini da hanta, kuma ya ke faɗa ba za na bar ki ba. Ba za na bar ki ba. Da kai na ɗaura ɗamba, ba za mu farrake ba. Mutum da ra'ayi ba, ba zan ji ce ba. Ni dai da kai na saba, abin da ke a raina ba zan rufe shi ba. Ni da ke akwai amana, ko ina ki zana nuna. Karmuwa juna yara, na da ke ba zan biyan mata ba. Girman ka ne ka janibe ka, ni taka ce ruwa da iska. Kowa aje to za ya ɗauka, da ni da kai ba ma rabe ba ka ji. Na gode. Sarauniya TV, tashar al'umma.